na'am hajjaji ikon Allah. Ka san abin da ya kawo ni? San ban sani ba sai na duba alamu kuma sun gaya min. Wani yaro ne dan fulani shagab da shi ya sai da dukiya ka san fulani ba su da wayo to shi ne ke sa kama min malam rike miki shi gam sai in na gaba da kuɗin sai ya yi gaba. Magana ta ƙare hajjaji. Hajjaji ikon Allah wannan aiki ya yi zo daidai da daidai ba in duba miki. Ɗauki ɗaya. Kuma ɗaukar ɗaya. A magana ta ƙare akan saurayin nan ɗan fulani ko? Za ki gan shi yana yawo da kayan fulani sak. A wannan rakakken ba fulatani ne akwai asiri a jikinsa. Yanzu ma tare muke yana ƙofar gida. Yana ƙofar gidan ki. To, Hajiya idan kina so aiki ita tafi a kansa. Kuma kina so wannan ɗan ba fulatani ki rike shi gam a maraki. Sai ki nemo fitsarin kura. Fitsarin kura malam. Kwarai kuwa. Ina zan samu fitsarin kura kuma malam. A yana jikinki. Yana jikinki. Jikina kuma. Ce kike tafi da fitsarin kura Hajiya. Allah yanzu abin da za a yi. Shigo da shi in gaji. Hajiya shigo da shi. Allah mai iko wannan aiki ai sai mun hada shi da aljinu. Hajiyar nan fa za ta yi. Ai da ganin ta hajiyar nan za ta yi wallahi. Mun wa alaika assalam. Assalamu alaikum. A'a. Allah sarki. Ta karama kallan. A fullo dawai. Wallahi. To lalle. Wali jan ko? Usa dada. Aka shi malam dan uwana ne fulani na sheto barin don gace ki. Allah sarki. Dabobin ku duka lafiya ko mallam? To lafiya. To usa. To dama ni ya kashe malam dan uwana ne sai na sheto tunda dan uwana ne hai sai zo ma mu gaisa da ci. Tuni na sheto hai ta hajjiya har ta kawo ni ka sai ta hajjiya gari gan mu ga gari ga gidajen su na. Ita wannan ke. Raddun Allah. Yayi. Allah sarki. Yayi a fullo doi? Wallahi doi. To a fullo jam. Wallahi jam. A fullo jam. Sai dai kawai dai to ni mallan ka san ni tunda Allah ya sa babba ma haito kawai ka san kwana biyu haka to ana zaune sai babba Allah ta mai rasuwa. Shi babban naka. To kamun babba ta rasu kana ji ko mallam? To bijimin mu ta mutu. To da bijimi ta mutu sai aka zo ana ta bani hakuri ana ta cewa to bijimin mu da mutu Hausa ko ɗaya bata zo gidan mu ba. To shi kenan har da babba ta mutu kuma sai ake zuwa ake she min ya hakuri. Sai na she to bijimi ma ta mutu aka hakura baranta na babba. To kuma shi ne ake sha wai nayi kwaba. Ita bijimin kenan tafi ubanka. To shi aka yi nayi kwaba ni har sai suka shi nayi kwaba. Ina da to tunda Allah ya sa kai malami ne na kaza ka san wannan. Har sai ka bambance min to kwaba ne ko daidai na faɗa. A'a dan fulani kai kuskure dan fulani. Ai duk mutumin da ya zo ya ce maka haƙurin musulunci sai ka ce mai da godiya. Ai kaga saniya bata kai babban ka daraja ba ko? Da saniyar da babban wanne ka fi so? Duka dai muna tare da su. Kowanne dan uwa ne. Saboda shi babban sai ban mun saniya. Kuma saniyar ma kaga shi ma babban ban mu ci akai. Ai duka dan uwan juna ne. Yan uwan juna ne na ga alama. Harattu wallah. Dan uwarka. To a Hajiya. Wannan shi ne dan fulani. Dan fulani ka gani. An da kike ganin samagi. Na yarda zaki kwashi. Dan fulani. A karama kallawo.
Har ina ta jinka kana ta Hausa ne, to har Hausan naka ba na ji sosai. Ni ka san da an shan jabu da to na san me yake ne. Kawai shi iya shi kaɗai. Ai na fi gane ci. Haka ne. Raddu Allah. To jira mu a waje. A shan waje ko? Jira mu a waje. To shikenan malam. Sai Allah na sai. fito. To Ga shikenan. nan fito. Ajaja. Kafa ka tafi. Hai ba kai. Aka kore ta hannu aka tafi kudu ma ban je ko ina ba ina kallon ki hajiya kuma sai ki fushan. Kitan kwarwa zan je ina tare da kyara da Allah hajiya. To hai kai na ni zan tace ne. Kai. Zama mana da katanga. To taci to ni mallan to ai sai kashe sandan ne ta daure na ce. To ai nan ba riga bace. Maza ka je ka jira mu a waje. Hajiya, wannan ɗan fulani da suka kawo ne. Lalle kin kawo arziki. Har gida. Wannan ɗan fulani za ki kwashe. Abin da nake so da ke dole kamar yadda na ce ki kawo fadarin kura.